Carlos cameraman, Abdul Buba babban jarumi, da best actress mu Jamila a Hajawa, ga tinkima mataki ga Abubakar Haruna mai sa'a wanda ya fi kowa sa'a industry. Rolling Jamila dukuli wara sound off, maintain sound off. Open ne ya ganuwa ne? Off like off, sound off. Sama. Shadow. Open na bude iya cikin set ne? To ka rufe kofa a dukul dakal. A dukkan hajja shi wala murgi mai rabetta siddi dari. Abdul daraka. Sound. Action. Bilanda ko za ta saurari da su da ko tan ma ya je bai gai illa nan ba su yi na ka binci yaushe ko asara kan da wata da akwai wani a inji habbe ka da ana kudi hali da mai din da hali ya hali أنا من يدور زعل وأنت لا تزعل لا كيف كزعل أنا ما مرتاح أنا كل زعل تدخلي شيء wallahi jikinsa ne suna da ta an baka ce action ba baka da mun bari yana mun gama ha Kano ta je zamu haɗa da ita mu kuma lokacin da Jesus wajen sau biyu ya yau da tana yan dutse ce mu je dole ko da kawai action hayati za ka ana ma gaida le ma alkarambe malami dan mirasa ba ma gaida le karambe ana za ta ma aure ta da shi ke wake ke wala ta da yake kalama ana gaida da habbeta وما كلام بروسا ما كلام شغل آخر انت اسمتها ده كلام بلال ده وذات ان شاء الله هسه قريب ده ما يجي غير في ده قريب ده بس قبل يكون نوم بس يجي في ده ما ندور كلام دوغات دول ما ندور كامل ما ندور ما كلام دوغات أنا أنت ندورة ده ناس ولا نقدر نعبا أنا ناس ما نعبا وأخوك قالت ولي ده فلان ندورة ده ندورة أخوك ما تهجي لك كلام ما ندور سمعتي سي تم ما تهجي لك كلام فارغ الله يواليك سو أنا يا من ندورة زعلة وأنت يا غتزي هذه الاشياء kai kana da matsala wallahi tallahi matsala na da kai kenan kullun ka ringa tagumi kan wannan yarinyan Wakina ba za ka gane ba ne, ni ba kuma nake tagumi ba. Wani mai gidana ne, Alhaji Ilu.
ya mun alƙawarin waya. Wai Alhaji ne da na sani. Alhaji ne da ka sani dai. To wa sani ko wayan yayi oda ne a Lumiya. Kabila da Lumiya shekara 10 ake lodi a ƙasan waje, shekara 20 kuma a zo Najeriya a sauki. Ina ga Alumiya ne. Gaskiya na ga alama. Kai har ka tuna min da mai gidanmu Ogarabson. Allah ya ji kan Ogarabson ba don ya mutu ba. Amin. Ka san me ne baka mamaki? Ogarabson fa idan ya zo Fotoro. Idan ya zo Fotoro, zuwa dai da Fotoro ya zo da motansa ya juya tsuliyar motan nan. Abinda ne baka mamaki idan ya juya tsuliyar motan nan, zai bude buddin cike yake da magudan kuɗi. Zai zo ya bude ya ce wa al'umma kowa ya ba. Kowa ya kwashi rabansa. Kowa ya kwasa, a kwasa kuɗi ne ya ce ya muku. Mu ce yayi ya ce ya hewu rufe tsuliyan buɗin nan sai ya tafi da mota ya kai sauran gidan marayu. Kai mutumin na dan amana ne ba anan ya tsaya ba. Cike kasa irin wannan mota na kuran na mai ibon blog. Na dai gane ta. A cike take direban sa MC Kwaya dai kawo su da wayoyi. Idan ya zo Hotoro he juya tsuliyan motar nan. Wayoyi ne a cike a ibi waya kai mutanen Hotoro ba abin da za mu ce Ogarabson sai dai Allah albarka. Kai mutumin na dan amana ne su godon ma su Kaduna alƙur'an bai bar su ba. Ai nake faɗa maka Hisa da ya tafi gida Kaduna ka san dan garin godo ne. Da ya tafi gida Kafancan cikin garin godo hana shi dawowa suka yi sabila da kyautata musu da yake yi. Bane sabila da Ogarabson ya saya min wata tsaluleliyan waya 500,000. Ita kadai wayan nan idan na kalle ta yanji wani rahama a zuciyata. Lalle Ogarabson mutumin kirki ne. Tabbas adali ne. Allah Ubangiji ya saka mu da alkhairi da ayyuka na alkhairi da yake mutane da taimako. To ni yanzu shawara na da nake nema a gunka me da hana mu sauke Tinubu mu daura Ogarabson a shugaban kasa.